to haka nan tururuwa ita ma da malamai suka yi magana akan hukuncin kashe ta, suka ce asali ba a son a kashe tururuwa. Abin da ya kamata a yi mata ruƙa ko a yi mata magiya, saboda akwai aljanu da suke juyewa su zama wasu irin dangogin halittu waɗanda da ka kashe su kuma sai abin ya zama rigima. Suna zama macizai, suna zama mage, suna zama karnuka, suna zama tururuwa da makamantansu. Shi yasa aka ce in ka ga abu bai saba fitowa ba ya fito maka a gida, maimakon ka fara kai duka kai magiya da kowane yare, ina haɗa ka da girman Allah ka ƙara bayyana a cikin gidana. To tunda dama zato kake yi cewa ko na asali ne ko kuma shedan ne ya juye zama wannan. To idan na shedan ne ya ji ka masa magiya kuma ka haɗa shi da Allah, ko kafiri ko musulmi, to dole zai bar gurin. Idan kuma bai bar gurin ba ka kashe shi, to ba Allah zai baka nasara, ba za su iya zo gayya su zo su cutar da kai ba. Kamar da aka yi magana kan zubar da ruwan zafi da kuma sakin yara bayan magariba su je su taka 'ya'yan aljanu ko 'ya'yan shaidanu a zo a ta kai ruwa rana. Kun ga duk waɗannan hukuncin su kenan. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.